ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, ba za baza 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 a fi mu ba, baza a fi mu ba, kai ba za ka fi ni ba, komai kudin ka ba za ka kai ni ba, ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira. Ni fa na raina dola, shi yasa na shirya gala. A'a ni da kuɗi na a bani na wala da mata da dula. Dole. To masu sauraro barkanmu da warhaka. Wannan ita ce waƙar Adam A Zango wacce fito din S6, waƙa mai trending a halin yanzu. Waƙar da ko ina ake yayin ta ake son waƙar. Waƙar ta samu karɓuwa sosai sakamakon irin kalaman da Adam A Zango ya zuba a waƙar. Kuma waƙar ta samu karɓuwa saboda irin aikin da aka yi waƙar. Waƙa ce ta nishaɗi domin kusan shi Adam A Zango ba da kanan ba, inda ya sa masoyansa nishaɗi ne ba da kanan ba, saboda a baya ma mun ga irin su waƙoƙin da ya yi ji wanda suke kama da wannan. Ita waƙar wacce take trending a wannan shekara, waƙar ita ce wacce ba kowace takenta. Tun da waƙar ta fito ake tambayar wai Adam A Zango yaushe za a yi bidiyon ta ne, yaushe za a saki bidiyon ta. To yanzu dai lokaci yayi, Adam A Zango ya saki wannan bidiyon waƙar. Yanzu bacin mun gama wannan abin, wannan labaran, za mu sa muku bidiyon wannan waƙa ku ga yadda Adam A Zango ibace basira a wannan waƙar, wajen ɗaukar ta, wajen aikinta da dai sauransu. Da fatan za ku yi kallo lafiya. Don Allah in wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma kai mana sharing. Mun gode, mun gode. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, baza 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 a fi mu ba, baza a fi mu ba, kai ba za ka fi ni ba, komai kudin ka ba za ka kai ni ba, ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, baza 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 a fi mu ba, baza a fi mu ba, kai ba za ka fi ni ba, komai kudin ka ba za ka kai ni ba, ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira. Ni fa na raina dola, shi yasa na shirya gala. A'a ni da kuɗi na a bani na wala da mata da dula. Dole ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, baza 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 a fi mu ba, baza a fi mu ba, kai ba za ka fi ni ba, komai kudin ka ba za ka kai ni ba, ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa jagaban, kuɗi a gida a ciki a van, talaka Taliban. Kaduna, Kano, Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira. Ni fa na raina dola, shi yasa na shirya gala. A'a ni da kuɗi na a bani na wala da mata da dula. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, baza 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 baza
baza a fi mu ba, baza a fi mu ba, kai baza ka fi ni ba, komai kudin ka baza ka kai ni ba. Gumina nake ci masu gulma kaina na bar su da aiki, kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni ba ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki.